Ita kuma wannan yadda su Akaliya ta koma, bayan ta koma al'amura suka ƙara taɓarɓarewa, ta zo biki ta koma. Sai ya kasance wani lokutan ma mijin zai sa ta kneel down, ya zane ta, ya mare ta, ya sa ta, ya ce sai ta wanke toilet da hannunta ta wanke, ta yi komai. Kuma a wata zai siyo siga na 200 ya ce shi zai isa komai da komai a gidan. Kuma sannan kullum plus guda 2 ne da shi manya, kullum plus ɗin nan ya kasance a cike da shayi, kuma shayin su kasance da sigan zau su ci. Hakan ya kasance duk wasu kadarori da ta ɗan sassamu, ta ɗau ɗan kunnanta da sarƙar da ta je ta siyar, ta zo ta kakura ta siyo kayan abinci duk sun ƙaƙƙare. Dan wani lokacin kawai sai ya bi kayan abincin gara ta ya je ya kyautar. Don haka ba kayan abinci, in zai fita ya bata naira 100-200 ya ce ta musu abinci, kuma ya faɗa abincin da kila ma ta kashe 1500 ko 2000 ko 1000 hakan nan. Sai ya kasance ta siyar da ɗan kunnen, ta zo tana mai saboda tana bala'in jin tsoron shi. Tana tsoron shi, ko musu ba ta iya mai, ko sallah take in ta ji shi sai ta ji zuciyarta yana tsinkewa. Har ya kai ya kawo komai ɗan kunnayen da ta siya na kadara wanda take sa a kunna, duk ta salwantar da su, ta ƙarar da su sun mutu. To ana cikin haka kuma sai ya sake ta. Da ya sake ta, ta dawo gida. Ya sake ta, ta dawo gida, yi mata saki 2, ta dawo gida. Da ta dawo gida tana zaune, ta ga zaman fa bai kamata ba, ta nemi ya mayar da ita tunda bata gama iddata ba, ta ba shi haƙuri, manya suka shiga ciki. Amma maimakon yayi waye sai ya ƙara mata saki 1, ya zama saki 3. Don haka ba zancen mayarwa. Shikenan sai ta haƙura dai ta zauna. To sai wani saurayi yake ta samu wani bazawari yana zuwa wajenta, yana da 'ya'ya, yana da mata, har ya kasance yana son ta, ya ce zai aure ta da sauransu. To da ya mata wannan alƙawarin cewa zai aure ta, sai kasance ko tafiya zai yi ko zai je wani mitin, zai iya ɗaukar ta su tafi su je su yi kwanakin da za su yi su dawo. Ya kama musu otal. Don haka sai ana cikin haka zai ba ta kuɗi, zai yi waye. Sai ya kasance sai ta ce to tunda dai tana samun kuɗi a wajen shi, sai tana da filayenta guda 4 da sai ta siyar da su. Ta sai da filayen akan cewa za ta sai gida. Da to gidan bai yiwu ta siya ba, sai ta sai mota. Da ta sai mota, guntun kuɗin sai ta ajiye shi a cikin account ɗinta, kan cewa in ta samu wani kuɗin za ta harhaɗa sai ta sai gida. To ana cikin haka sai shi wannan saurayi na ta kwanta jinya. Ta ƙi ci ta ƙi cinyewa, yau jinya gobe jinya. Aka je asibiti aka yi gwaji, aka ga yana da HIV. Don haka ta tsorata, ta ji tsoro sosai, ta tafi ta je ita ma a yi mata gwajin HIV. Ta ma da aka gwada ta, aka ga tana da wannan HIV. Don haka ta dawo gida, ta ma rasa me yake mata daɗi. Ta zo ta kwanta rashin lafiya, jinya. Wannan jinyar da ta kwanta sai ya kasance gaba ɗaya kuɗin ma da take da shi da wasu kadarori da suka rage mata gaba ɗaya an siyar da su, an mata magani kuma ba ta warke ba. Sai da aka je, saboda lokacin da ta je ta yi gwajin da ta dawo gida, sai take cewa mamata ta ba ta da HIV. Sai da aka gano, sai aka ɗauke ta a asibiti, aka ce to tunda ta ce ba ta da shi, amma a ƙara gwada mana ko dai bai ba da daidai ba ne. Da aka gwada aka ga tana da HIV nan.
don haka sai aka ɗaura ta akan magani. Da aka ɗaura ta akan magani shikenan sai dai ta fara samun sauƙi zuwa wata 2 haka ta ji sauƙin jikinta. Sai ta fara jan motar ta, ana koya mata mota ta fara ja da kanta. Bai fi kwana 3 ba da ta fara ja da kanta ta yi accident da motar. Motar ya zama na babu wani abu da zai amfana a cikinta. Daga ƙarshe sai 'yan jari bola ta siyarwa. Don haka wannan kuɗin shi ma bai amfane ta ba, ta siyarwa 'yan jari bolan. Haka ta yi haƙuri, ta rasa ma yacce za ta yi, tana ta ihu tana faɗa mahaifiyarta take cewa Amin na fanta ƙaninta ne yake jan motar ya yi accident. Don haka shi dai tashi ya samu karaya a hannu, ya ji ciwo sosai. Don haka yana gadon asibiti, kuma wannan ɗan kuɗin da aka siyar da motar wa jari bola shi aka ɗauka aka ɗan mammai magani, aka siyar da wani kadara, suka yanki rabin gidansu suka siyar, aka ci gaba da mai magunguna. Ita kuma Firdaus tana can bata samu labarin haka ba, sai da ta ce wa mijinta cewa tana cikin farin ciki, ba abin da ta nema ta rasa, komai na rayuwa. In ta zauna ta kalle ta a daular gidan da take, komai gashi sun ne waye, ba abin da babu. Sai ta ringa tunani kamar mafarki take, anya wannan ba mafarki take ba. Ga yayinta biyun da ake tunanin ba a san inda suke ba, su ma 'yan uwanta guda biyun can sun yi ƙoƙari an gano su, sun zo sun haɗu sun ce yanzu haka suna so za su zo inda take. Sai take ce musu to ai ita ma tana so ta zo gida ta duba, in ta zo sai su koma tare. Don haka sai ta biyo jirgi, ita da mijinta suka zo su. Sai ta samu labarin aika abin da ya faru. Yayar tasu ta zama abin tausayi, gata nan take cewa da suka zo suke ta cewa don Allah don Annabi ta yafe musu abin da suka yi mata, ta yafe musu abin da suka yi mata, kan cewa sun san ba su kyauta mata ba, sun zalunce ta. Kuma zaluncin nan da suka yi mata gashi abin da ya faru da su har yanzu a cikinsu. Kowace da take gidan mijin nata ba wani jin daɗi take ba, sai dai zaman haƙuri. Ga ita wannan ta ma dawo, ga kuma abin da yake ciki, ta ji baƙin ciki sosai. Kuma ta taimaka mahaifinta, ta da musu da rabin gidansu, mijin ya siya ya da musu da shi. Ta kuma biya wa ƙannanta kuɗi, ta yi komai. Ita daga baya kuma ita zo ta ɗauɗawainiyar gidan gabaki ɗaya, take musu abubuwa, sabida yanzu haka tana aiki, tana ɗaukan salari, ko ta ɗau salarin ta ba abin da za ta yi da shi sai dai ta aji. Don haka sai ya kasance kawai in ta ɗau salarin sai dai ta turo wa mahaifinta. Yanzu ita dai ta zama mai arziki. Ai dama in kai haƙuri za ka ga da kyau. Don haka sai ta ci gaba tana taimaka mahaifinta, rayuwa ta yi mata daɗi ta ko'ina, tana jin daɗi. Ita kuma wannan yayar tasu ga rayuwa yace ta kasance mata, ta zo ita ba wan ba ƙanin ba dukiyar ba miji ba gidan aure ba jin daɗin rayuwar da take buri, har take saba mahaliccinta a kai. Yanzu gashi duk babu. Gashi dangin mijinta suna ƙaunarta, suna santa, komai yana zuwa mata dare. Gashi shi wannan ta shi ma ya yi aure, ya kasance yana jin daɗi, ya zama babban doctor, ya yi abubuwa da yawa, sun kasance abin koyi, abin gani, abin ai alfahari da su ta kowane fuska. Ga ladabi ga biyayya, kullum burinsu su ga sun faranta mahaifinsu, kullum ƙoƙarin su ganin cewa ya daina abin da yake mara kyau. Don haka
ta kowace siga suna buƙatar su ga sun nuna mishi cewa wannan shaye-shaye da yake ya tsufa bai kamata ba a ce yana yi. Don haka sai suka samu wannan barista suka faɗa mata kan cewa don Allah ta ringa jan hankalin shi kar ya daina waye da sauransu. To ta ringa jan hankalin shi don komai in ita ma tana jan hankali su ma suna yi to komai zai zo ɗaya. Don haka da yake yanzu ta ga suna da shi kuma 'ya'yanta sai a hankali su suke ɗaukar ɗawainiyar gida, yanzu su ne 'yan gaban goshi a gida. Amma duk da haka in sun faɗi magana an ɗauka to fa ba sa yadda, sai su ce amma a tambayi suwanci, a zauna a yi shawara a gani. Hajjatu, ita wannan da ake ce mata barista, baristan ta zama ko kuma kawai dai suna ta ce? Suna ta ji kawai, 'ya'yanta ne don shaƙiyanci suke faɗa mata wai maimakon su ce mata mama ko wani ko umma ko wani waye, sai wani su ce mata wai barista. Lokacin suna kan ganiyarsu, wai wani barista. Ka ji min yaran zamani. Da rashin kunya. Barista ita ma kuma a lokacin tana tashan. Ita ma kuma ta yi ƙimi musu ta ringa na'am. Su ce mata barista ta amsa. Su wani abu da suka tsira wai in za a ce akwai Salma, in za su ce mata Salma sai a ce wai Salman Khan. Komai in za su ce su 'yan Indiya, tsarin rayuwarsu ta Indiya, in kin je gidan kamar wani lokacin sai kiga kamar wai su wayayyu, wani lokacin in kin shiga gidan sai kiga kamar ba gidan musulmai ba. Shi yasa ake so a kullum in za ka yi aure ka zaɓa wa 'ya'yayanka uwa ta gari. Ka zaɓa wa 'ya'yayanka uwa ta gari wacce za ta sa su za su yi musu tarbiyya ta gari, wacce a kullum ko da sun girma in sun tashi za su yi alfahari da ita, kai ma kuma su ji daɗinka. Ba kai ma su zo su sa maka baƙin ciki daga baya. Ba ka da su barista ba. So